Yeah. Tara. Drill beats. Sallama na fara, assalamu alaikum don gafara biya si kiyasi ku kauce samu so mu jera microphone kela ku sani ko ku kasa don mic kama kela. My pants every day we shop kira, my opponent every day is busy. I'm the best in Ghana, see the rap in the forming. Haters na sa su kule. Yo, Ebiche. Bakin ciki ni ba ruwa na da pele, so suke na kula, na kina kula. Ama rapa mugu arewa da kudu, yan bakin ciki da na shigo sai su gudu. Ku daina tunani yaron ya zarta hankalinku. Lagos to Ghana yaron ya dawo da aikin. Addu'a papa da mama ne suke ta yakin, shi yasa a ko ina na je suna ta rolling. Yeah, ABK Tara. Yo, my haters ko ina sun ganni za su dinga ronin, manya da yara za su dinga showmin. Ina ta ji da ku waɗanda ke ta bibiyana. Lagos to Ghana, Kamaru zan fara ina nan tafe. Zan shigo da sarrafa ga kuni za na raba. Mutanen Lagos na nan na shigo, Ghana to Kamaru zan shigo da sarrafa. Yeah, zan shigo da sarrafa ga ku za na raba. ABK Tara, ya mutanen Kano, mai gida Dom G, Baba no wahala, manaja, ka dade baka dawo ba. ABK Tara. ABK Tara. Yeah, I'm the best in Kano City, rapping the forming. Yeah, Tara.